Allah sai mana sallama da Assalamu alaikum. Ka san Kongo. Assalamu alaikum. Ba lai ta ce mu kawo mu ina ruwan mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baki kun ka samu da sako ne. Baba. Dan me dai abun alkhairi ne yanzu amma kana neman ai ko me aka yi wata ko ba ta ka ai ko aka ya aki Allah waye an koko baka hane ne na wallahi haka in lafiya haka dan ne na da kin an ce da an aiko mu mun je nan zamu je ka buga muka haɗu da ita wallahi ta aiko mai wata kan ainihin Allah sa alheri ka san ni wata kan to kan ainihin ina so za ka dan yi min wani insani kafin in biya ka sai kwalle ta bayan me zai hana ma rabu na da rike ne da sati na 7 yau amma dai ai ba kai ta ba wata abu wai kake magana ka dafi mu nawa ne zama za mu na wanda ban wa ka sani ni da shi da naira 5 sati 7 ka wa ka sani ni da shi ba na raba ka bari yanzu kaji sai kudin tsaya ba za a samu canji da da yawa a waje na ba in bai mai dai akwai naira 5 na ci yan mar da mara bona da ake fane a gida na yau sati na ci yan mir wajen wata na 7 na ci yan mir wajen wata na 7 wanda ta kadda ce anti ta ce in kai mai kaya ko fiye wata na jira bara aka aka shasha ai yaro tin dadi ta bani ta ce kar in saka in buɗa to mu gani in kawo maka Allah sa alheri amin to mu za mu ce to za ku tafi za ku tafi sai an fara magangara sai an sai mu ce tunda mun sha masa cin gamma da anjuma to sai an jawa to yaran nan tunda kun tafi ai sai in karanta wasiƙan nan shin lafiya ina cikin koshin lafiya ina cikin koshin lafiya ni ce masoyiyar ga wacce ne kake kwana da ita kake tashi da ita a cikin ranka ne maka fatan alkhairi ne ma barka da sallah amma ban ji daɗi ba to me take nufi kenan ashe ban ji daɗi ba sha'ani da mu da ƴan mata a baya ja fara baka kana kawai lissafi kake yi ai na gaya ma boko da na san wannan abun dankalin nan a baya ta ce in fi mata da sai na ba ku tukuci ya fi naira 5 gani kai wani irin abun nan ne kai ka san mece ce a baya kuwa gani me dankali ne gani baka ji ta ce ramadan in hada mata kayan ramadan da za ta sha ruwa haba ai da azumin nan za ta ci na ga alama dankali ne ina ji abun nan aka mayar da kai ko tigo haka ne to bari an gama baka san menene a baya ban faɗa ma daga yau ina jin ka dankali wani riga ce za ga an mata ado wata doguwa da kasan gwalagwalai aka zuba a cikinta to wannan riga ita ce ake sayarwa ita ce a baya ita ce suke cewa za su yayin sallah bana ta 20,000 ita ce karama ciki gani daga 30,000 a 80 haka dole in saka a gaba in ma dariya ni da ce na siya mata ni ba ma ta ce in siya mata ba na siya mata to kai kaga guda 5 ma aka ce ka siya kaga da ni da ya kake har yawa ya gani